Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a na wannan ƙasa da wannan duniya tamu baki ɗaya, barkanku da wannan lokaci. Barkanku da kasancewa da mu a wannan gida namu na Mai Takobin Yasin. A yau ma kamar kullum Mai Takobin Yasin ne yake tafe da wani babban mashahurin asirin kasuwa. Ina wanda suke fama da matsatsalu na aje kasuwa, wani sa'in ma bai fi aje a ɗan samo ɗan abin ɓatarwa ba. Ina masu fama da aje kasuwa kowa na ciniki ku sai dai labari. Ina masu fama da matsalar aje kasuwa kowa na ciniki kai ka zama ɗan kallo. To daga yau matsalanku ya ƙare. Tun daga Mai Takobin Yasin ya zo muku da babban mashahurin asirin kasuwa mai zafin gaske. Da kuma taruwar kuɗi cikin sauƙi. Saboda akwai wanda za ka ga nema ba ishi, talauci ba ishi. Yauwa to ana fama da irin wannan matsatsalu. Ga wani kuma ka ga kasuwar ana yi, kasuwa ciniki sosai amma kuɗi ba sa taruwa. To wannan Mai Takobin Yasin ne ya zo muku da mafita daga wannan matsaltsalu naku. Shi ne na zo muku da wannan mafita a kan irin waɗannan matsaltsalu naku, domin a samu a fita daga cikin irin wannan layi. Yanda ake aikata wannan aiki shi ne muka zo muku sukutun da shi domin ku aikata shi, kowa a samu a wadata. Yanda ake wannan aikin, wannan katimi da muka ɗora muku shi, to ana samun sa ne a samu fararen takardu ƙwara 41. Za ku ga kamar adadi a cikin tsakiyar nan. Za ku ga adadi. To wannan adadin da aka saka ba wai shi za ka sa ba. Wannan na ƙananan 'yan kasuwa ne, kamar game da mutumin da yake so ya samu miliyan 10 ce yauwa zuwa ƙasa. Amma idan kai kana so kawai dai kuɗi ne ba adadi za ka yi babban aiki, to sai ka sa kawai almalu kasiran. A ƙasan wannan almalu ɗin sai ka sa sunanka. In ka sa sunanka, takardun nan ƙwaya 41 sai ka zo ka baza su a gabanka. Za ka yi nafila raka'a 2, bayan Fatiha za ka karanta Kahfu ƙafa 3, bayan Fatiha Kahfu ƙafa 3, sai ka yi sallama ka tashi. Sai ka tattare waɗannan takardu gu ɗaya ka ninke su. Idan ka ninke su, to za ka samu farin ƙyalle, shi ma sai ka naɗe su gu ɗaya sai ka ɗaure. Idan ka yi musu haka, to sai ka sami ka je ka zauna ka sa su a gaba da alwalarka. Za ka karanta Ya Wahabu 50,000, Ya Fattahu 50,000, kana da ƙafa 100,000 kenan. Idan kai sai ka zo ka ja Ya Allahu 20,000, kana da 120,000. Ya Razzaƙu 4,000, ka samu adadin annabawa. Shi kenan sai ka zo ka samu rago. In ka samu rago sai ka karanta Kahfu ƙafa 3 ka tofa a ruwa sai ka ɗura masa ragon ya shanye. Sai kenan in ka yanka wannan rago za ka samu kan ragon, sai ka buɗa sai ka saka wannan layar da ka naɗe da wancan tsumman, sai ka sa ta a ciki. Ka je ka tona babban rami mai kusurwa 4, ka yi addu'a. In akan wani ne ko akan ka, ya Allah muna roƙo gare ka, muna tawassali da kaɗaitar zatinka Allah. Arziki kudu da arewa, gabar da yamma Allah, ko ta sama ko ta ƙasa Allah, arziki na alkhairi Allah ka kawo shi gurin wane. Sai ka saka kan wannan rago a ciki, sai ka mayar ka binne. Kana dawowa gida, idan manyan kuɗaɗe kake so, to za ka yi canjin 'yan naira 50-50 ne. Su za ka sami yara ka rarrabawa sadaka. Za ka ga suna ta tsalle suna murna. To kai ma Allah zai faranta maka. Idan ƙaramin aiki ka ɗauka, ba kuma kan rago ake yanka ba, shi kuma ana yanka kaji ne guda 41. To haka ake wannan aiki. Shi kuma ƙaramin adadi kai za ka samu canjin 'yan naira 10-10, su za ka yi wannan rabo na yara da shi.
saboda aikin akwai na babba akwai na ƙarami. Haka ake wannan aiki. Mai takobin Yasin TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.